Production. Mahmoud MD on the beat. Da hoto na zuciyar kikin san haka din lamun zo ki zo mu zagaya kin yi da shi. Da hoto na zuciyar ka ka san haka din lamun so ka zo mu zagaya ka yi da shi. Da hoto na zuciyar kikin san haka din gangar kauna zana duka na dau maka din. A gona san ba kamar kike ce madadin ke ce wacce na bai